abin da wani shi ma ya tambaya a kai cewa an ce Malam Zazzaki an harbe shi da harsashi 48 a kan shi bai rasu ba. Na ga wasu da yawa ma a social media ana ta wasu na karewa, wasu na suka, wasu na izgili. To, ni ba zan yi magana akan wannan ba. Kawai abin da zan ɗan yi magana a takaice magana biyu ne. Na ɗaya ya kamata mutane su san wallahi abin da aka yi wa Malam Zazzaki ko mutum ya so ko mutum ya ƙi ko kana son malam ko kana ƙin malam, ita gaskiya guda ɗaya ce kuma kowa ya santa. An zalunce shi. Wannan ba wanda ya isa kankara wannan. Na ɗaya kenan. Mu da muke zari akan gidan mu aka kwana ana ruwan wuta a gidan. Mu da ba a gyalle sun muke ba lokacin muna gaskiya layout ba bi bacci ba. Mutane da yawa da suke nesa fiye da mu ba su yi bacci ba saboda kwanan da aka yi ana ruwan wuta. Wannan kadai trauma din wallahi wani ya ishe shi ya sa ya mutu. Dai kenan. Aka kashe mai 'ya'ya guda 3. 2 kenan. Aka rushe mai gida 3 kenan. Aka kashe mai almajirai fiye da guda 3,000 4 kenan. Sannan kuma aka kama shi aka tsare 5 kenan. Yanzu wanda aka ma wannan saboda Allah, in dai akwai insaniya a zuciyarka, ba maganar musulunci ba, ba maganar wai gari ɗaya ba, ba maganar harshe ɗaya ba, maganar insaniya a matsayinka na mutum, shin wanda aka ma wannan an zalunce shi ko ba a zalunce shi ba, kuma shin ya kamata a tausaya mishi ko ka a tausaya mishi saboda Allah ba. Sannan magana harsashi akan malam da ake magana, ni na mamakin mutane kiri-kiri yuharrifuna al-kalima an mai Allah yace amma wadihi, mutane suna ɗauke kalma daga inda aka aje ta. Babu wanda ya ce akwai bullet guda 20 ko 30 balle da 8 a cikin kan malam. Bullet shine harsashi. Idan harsashi ya fita yana watsa guba shine a jikin inda ya ji, shi ke tarwatsa abu. Wannan abin in ya watse shi ake kiransa da suna fragment, watsewar guba kenan. Saboda haka kamar bindiga yanzu da za ga yawanci irin 'yan manga suna amfani da ita, ai tana fashewa. Idan ta fashe to za ta watse ta kakkaba a jiki, kamar a ce ka a fallatsa ma kwata ne, sai ta fallasa fiye da guri 100 a jikinka ai, amma duk kwata ɗaya ce. To kamar haka ne fragment aka ce, ma'ana guggubin harsashin. Ta yi harsashi ɗaya ne amma ya saki guba guri 20 ko guri 30 ko guri 40. Wannan ba wani bakon abu bane. Na farko kenan. Na biyu, idan ka kalli jirgin sama in yi haɗari, ana cewa jirgin sama idan ya yi haɗari, ragowar guggubin jirgin ana kiran shi da suna debris, ma'ana tarkacen jirgin da za a samu. Don aka samu debris ɗin jirgi a guri, to a nan sai a fara neman black box ɗin shi, wanda shi ke tattare da bayanin dalilin haɗarin jirgin. Saboda haka shi harsashi sunan shi bullet, shi kuma guggubin harsashi sunan shi fragment, abin da ya watsu a jikin mutum. Wannan ba wani bakon abu bane. Mutane su ringa tsayawa wajen baka son mutum, kai adalci. Wala jirin mannukum shana'ana qaumin ala, yawa kada kiyayyar mutane ya hana ku yi adalci. Akwai mutane da yawa da an sanni ina da sabani da su na fahimta. Misali tun daga kan kiristoci da nake magana a kansu. Kiristoci sun ce Annabi Isa dan Allah ne ko? Ni ina da aƙidan cewa Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, ba dan Allah bane. To idan zan yi maganin kiristoci ba sai na ɗauko inda muke da saɓani ba, sai na ɗauko inda muka haɗu. Allah ya ce mu so juna, mu zauna da juna, kuma ya yabe su da halaye na ƙwarai, to sai ne wannan magana a nan gurin. In na ce zan ɗauko maganan wai sun ce ɗan Allah ne, sun ce kaza ne, saboda Allah akwai wanda bai san haka ba, to me amfanin na kawo? Balle kuma wanda muke mun haɗa akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Amma saboda dai mutane kiyayya wai kullum bawan Allah nan shekara wurin 10 kenan ana zalunta shi. An kashe mai 'ya'ya 6, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma kuma wai duk da haka wai har ma ya zama abin izgili ne. Lokacin da yake da matsalan ido kamun Allah ya sa idan ya gyaru, aka dinga posting ana cewa ana kiran shi malam da wani suna da ni ba zan iya faɗa ba, saboda a nuna an wulakanta shi. Akwai wanda suka ringa mai wani abu suna san da aka sa shi a baro suna faɗin wasu abubuwa da yawa. Akwai mutumin da ni muna magana da shi, muna mutunci da shi, wallahi kalmar da ya faɗa kenan yasa kawai nake yaye shi.
to da ni ina takaicin na ga mutum an zalunce shi wai dan kuna da sabanin fahimta shi kenan sai ka manta da duk wata gaskiya, ka manta da duk wani alhairi. Ai da muke faɗan abubuwan alhairin da Jonathan ya yi a lokacin shi mun faɗi kuma abubuwan da ya yi wanda ba na alherin ba, amma na alhairin ba zai yiwu mu kankare su ba, kuma dan wai muna kin shi ko dan ba ma son shi ba za mu ki faɗin abin alhairinsa ba. To da haka wannan ya kamata mutane su sani, guggubin harsashi yana iya yiwuwa fiye da 38 ma, yana iya yiwuwa, ba harsashi aka ce ba. Allah ya datar da mu, shi kuma da Allah ya saka mishi zaluncin da aka mishi, su kuma waɗanda suka yi zaluncin sun fara ganin sakamako kamun su je kuma su da babban sakamako. Allah ya datar da mu. Akwai wani soja da Shata ya taɓa mawaƙa, Adamu Fanshin, ya taɓa fama da irin wannan wurin yaƙi, aka harbe shi, wanda Shata zaka ji yana cewa a waƙar, yana cewa abokan gaba suka tara Adamu Fanshin, waɗansu na ta sara ne, waɗansu na ta harbi ne, waɗansu na ta kaza, sai bugu ne suke yana daɗa girma, ya ce yau ga mutum kamar shedan a waƙar da Shata yi. To abin da ya sa Shata ya faɗa hakan, an buɗe mai wuta raga-raga amma bai mutu. To da aka zo aka duba a tsakanin kafaɗar shi zuwa cikin shi, an samu wannan fragment ɗin na harsashi ya kai gurin guda 60 da wani abu, kuma suna aman guba. Wani lokacin sai ga suna aman guban, wani lokacin ba su yi, wani lokacin an sha magani, musamman a wancan lokacin na baya suna yi wa saurin mutum illa kamin yanzu a samu advance magunguna. So da haka ba wani bakon abu bane, Allah ya datar da mu. To za mu shiga hullatul adli, ma'ana alhulla shi ake kira kaman ado. Idan aka ce hulli abin